mai alfarma. Hajiya Rashida akwai tarin kima, ga matsayi da martaba ta riki dama. Ba ta son ganin mutum ya shiga koma, ko sannanin rashi har ya kyarma. Wannan zamanin irin kyake nema. Sannu uwar zuma, kin raba gardama, ba yanzu ba har an jima. Wa zai ja da ke ya sha babbar giwa, ko ya zaburo ya zo zai zama gawa. Ke rike rabbana ki bar shakkar kowa, gamji ba ki fargaba ko karkarwa. Hajiya Rashida akwai tarin baiwa, minne a gunki mu muke samun nutsuwa. Ke ce wacce ma take yi mana garkuwa, ba kya so mu dinga kuka ko damuwa. Sha zama lau abinki ne hajiyar mu uwar marayu. Ke kadai kin ka ba mu kawai mu zauna don mu rayu. Uwar gidan mai gida na Milo, mu ma bayan ki muka goyu. Hajiya karki bar mu koya kike bida kwarai za mu juyu. Ke kike da sama ƙasa naki idan kika ja za ya janyo. Fitila ta gidan Milo, zauna abinki garkuwar Milo, kin zama sutura a gun Milo. Ke ce mai ciki da ma falo, wanda ya aiki ce da shi hello. Kiwon sabar wa dan fullo, ke kika yi wa makiya zarra. Dukkin har haɗe su kin kora, hakki da shi da kuma jagora. Baiti ne gare ki na kara, ya ga Yunusa mai ruwan nera. Mahaifiyar Yunusa mun dara, almiski kike uwar humra. Masu capacity da kyan kira, aya kike mahadar sura. Nenne kin yi naki kina mu, ba ki bari mu ciji dan yatsa. Ni kuma kan yabon ki na motsa, ya shiga zuciya ta ya ratsa. Ajiyar rabu babu mai dauka, ke kadai kina amsa gayya. Farin hali abin so da koya, nawi su ba a kyale ki baya. Kina raba wa yara da manya, irin ki ba a samu a saya. Nasarar ki ya zarce kwaya, tambaya a kewai ta yaya. Ni ko na ce da su addu'ar iyaye ne asali. Hajiya Rashida, shi ki je abinki kina da kyakkyawar asali. Hajiya Rashida, kin fi dubu cikin su ko za a tara ba fasali. Hajiya Rashida, mahaifiya ga Sadiya, yar Sadiya ki kara tattali. Hajiya Rashida, uwar gida ga Milo, ko ba a so gida ta yi kuli. Hajiya Rashida, oga Milo lallai ka dace da mai kyan hali. Hajiya Rashida, oga Milo kai ma ga baitukan da na yi ma kaji. Gwani kai ne zaki mai kora duk na gida har daji. Mijin nan ne Hajiya Hajara mai sanya maza su yi gunji. Dubu jiran guda oga Milo, sararin sama kai nisa. Tattabara akwai ka da alkawari, kau da bara baban Hafsa. Lukuman Latif ni ne naka mai waka da yaren Hausa. Kai ka sa na yo wannan wakar wa uwar gida ta tausa. Hajiya Rashida mace guda da ta zarce sauran mata. Sai gashi na yaba, nenne ta ce ta mai shida ni dan gata. Allah ya kara nisan